in dai mutane na yawan yin tagging ɗinka a Facebook ba tare da kana buƙata ba to ka kalli wannan bidiyon. Wasu mutanen za ka ga duk posting ɗin da za su yi a Facebook sai sun yi tagging ɗinka kai kuma ba ka da buƙata, to ga yanda za ka dakatar da su daga wannan tagging ɗin naka. Bayan ka buɗe Facebook account ɗinka sai ka danna wannan hoton profile picture ɗin naka, a wani account ɗin za ka ga layuka uku ne a kwance sai ka danna shi. Idan ka danna sai ka danna wannan inda aka rubuta alamar giya ɗin nan ma'ana setting kenan. Idan ka danna sai kai scrolling down a wannan pejin sai ka shiga ƙasa sai ka zo nan inda aka ce profile and tagging sai ka zaɓa. Idan ka danna sai kai scrolling zuwa ƙasa, ga shi nan inda aka sa let anyone tag you, to kun ga idan a kunne yake ka ba da damar kenan kowa ya yi tagging ɗinka kowane lokaci randomly, to idan ba ka so a yi tagging ɗinka kawai sai ka kashe shi. Kana kashewa shi kenan sai ka koma back, ka riga ka gama ba wanda zai iya tagging ɗinka. Idan wannan bidiyon ya taimaka maka rubuta mana a comment section, sannan kada ka manta ka yi following ɗinmu domin samun videos a duk lokacin da muka ɗora.